Zan yi magana akan wannan mawaƙin wanda ba sai na faɗa ba, kowa ya san sunan shi saboda shi kana kama sunan shi lasisi ne na siyan bakin jini, kana ambata sunan shi billahi allazi huwa rahmanu bakin jini ya hauka ta ko ina. To don haka ni ba zan iya ambata sunan shi ba, amma kun san waye. An ci mana mutunci, an ci mana zarafi, mun yi shiru, amma yanzu kuma abin gargada ta kai gargada har an hauro kan iyayenmu. Kwana na 3 ina bacci, na gaya muku kuma aikin sanmu ne. Ta yiwu wannan abun ma aka shirya za a yi mini, shi yasa ma na yi baccin nan tsawon kwana na 3 ina bacci, aka rasa meye dalili. Kuna ji ma ashe kafin na tashi daga wannan baccin sai da aka yi saukar Qur'ani 3 sannan na farka daga wannan baccin. To dan haka yanzu na farka kuma na riski halin da ake ciki. Idan mutane ba su manta ba, ban sani ba ko da masu mantuwa, banda kuma wanda Allah ya warasuwa bayan lokacin nan kafin zuwa yanzu. Akwai wata magana da na taba yi, na ce na shiga wani studio, na jiyo za a yi wata waka a zagi Kwankwasa, a ciwo Kwankwasa mutunci. To a san da sani fa na yi wonin akan wannan waka. Idan aka saki wannan waka ta fito gari aka ciwa Kwankwasa mutunci, to fa mutum ba fa Kwankwasa ya ciwa mutunci ba, nasararsa ya ciwa mutunci, kuma da tarayyarsa da zamantakewarsa lafiya da karan kansa da kansa. Lokacin ba zan manta ba, an sa ana neman mu, mun ware mun tafi Abuja. After na dawo, kafin before na tafi Abuja ne wannan magana ana neman mu. So a lokacin nan sai ya mai da ni wata ai banza ce, ni mahaukaciya ce, ni ban san komai ba, waye me zan iya, me za ta iya, babu abin da za ta iya. Kuma Allah cikin sahalewarsa aka zo aka saki wannan waka, gashi nan komai ya lalace ya kare maka. Bakin jini ta ko ina ya ki samun hutu a cikin rayuwarka. Har yanzu ka ki tsayawa ka yi nazari, shin wai ni kuwa a daidai wannan lokacin menene wanda na aikata na ki wannan zama lafiyar? Da wa nake da matsala da shi, ko kuma menene ya faru, ko kuma wani abu ne na aikata na ki samun sukuni wannan zaman lafiyar ya gagare ni? To ina wannan yar baiwar Allah da ta yi maka kashe, wacce kai kake kallanta a matsayin mahaukaciya wulakantacciya? To ka zo ka bincike ta, ka zo ka neme ni, ka nemi yafiya na ɓata min ran da kai akan wannan abin. Billahi allazi la ilaha illa huwa, da kakkausan murya, saboda ina da aljanu. Duk sanda na faɗi kalmar ina da aljanu, ƙaryata na ake, ana kallo na a banza ko a wani abu, a ɗauki abin shagirgirba ko wani abu. Shi yasa kuka ga ina jin tsoron na aikata wa Allah mummunan laifi, ko in aikata wa Allah wani mugun laifin da zan zo in rasa yadda zan, saboda idan na roƙi Allah akan bukatuna yana biya mini. Kana sakin wannan waka, ni kuma na yi dafara, na je na faɗi gurin Ubangiji na rinka rabka mai kuka. Allah yanda wannan bai ji magana ta ba, ya wulakanta ni, ya saki waka aka ciwa zaɓi na mutunci. Allah Ubangiji ka nuna min shi ma in ga ya zai yi a cikin rayuwarsa, gashi nan na gani. To billahi allazi la ilaha illa huwa, wannan cin mutuncin da kake min ya fara isa ta, tunda har da sunana a waka ai na mawaki mai bakin zagin iyayenmu. Dan Allah dan Annabi alfarma zan roƙa a gare ka, saboda yanzu tsakanina da kai babu cin mutunci ko sa'in sa ko wani abu, saboda wani dalili mai ƙarfi, shine kuwa dalilin antina. Saboda na fuskanci idan an taɓa ka ba ta jin daɗi, ni kuma wannan baiwar Allah billahi allazi la ilaha illa huwa ina respect ɗinta kamar ciki ɗaya muka fito da ni da ita. Dan wallahi idan na san cewa zan yi abin da zai ɓata wa wannan baiwar Allah rai, na rantse da Allah ba zan yi shi ba. Saboda ko ba komai ta bangaren ka, ko da ake cewa ba ne mata kaza, ba ne mata kaza, ba zan iya ba. No, ni ba na manta halatti duk girman haramcin da zaka yi min a rayuwar duniya. Saboda haka wannan baiwar Allah da kuke gani ta tare da shi, ita ce taragonsa a gurina, sannan kuma ita ce ginshikinsa a gurina. Har in dai zan taɓa wannan baiwar Allah da yake tare da ita in soya mata zuciya, na rantse da girman Allah zan taɓa yayata da muke ciki ɗaya da ita. Saboda na san wace ce ita, cikakkiyar yar halak ce. To don haka dan girman Allah mun roƙe ka alfarma, dan Allah dan Annabi, kana taɓa mana abin da muke ƙauna kuma ba ma jin daɗi gaskiya. Sannan kuma shi ɗin kusan kaman uba ne a gare mu kanawa. Dan Allah dan Annabi ka daina yawan zagin wannan bawan Allah, ba ma jin daɗi. Saboda idan aka ce zube ban ƙwarya za a yi, zagin nan aka ce yinsa za a yi, na farko duk duniya bari ku ji, wanda ya taka min zagi, wanda ya taka min birki akan zagi duk duniya mutum ne kwaya ɗaya, shine mahaifina. Saboda ni kuma ina ƙaunarsa wallahi.
wallahi in je gindaya mun ko abu kamar an tsaga kara haka nake bin wannan maganar tashi. To dan haka sanadiyar mahaifina ya hana ni zage-zage ko da kes ko babu kes, wallahi ya roƙa an mai saboda ya haifi yar halal. To don haka ba cin mutunci tsakaninmu da kai, ba zage-zage. Ni kuma da aka neme ni a cikin waka aka min habaici ba komai. Ni ai wallahi tallahi tunani nake yi kilas ɗina da wata fawa ta bata kai ba kamar ka tsaya kana yin waka a kaina kana faffaɗan magana ko wani abu ashe na kai. To na gode, amma dan Allah gudun kar a janyo sa in samu, ko ba komai mu duba darajar iyayen da suka haife mu, ko ba komai mu kalli mutuncin iyayen mu. Wannan wace irin masifa ce mu rinka janyo wa iyayen mu zagi dan manzon Allah da Annabi. Hauta kai hawa a rinka dauko hoto. Wallahi ko abin da ya faru da wannan bawan Allah a lokacin nan da naji na rantse da girman Allah ban ji daɗi ba, kuma na so in neme shi in mai jaje kawai na batar. Ba yadda za a yi abu ne ka riga ka zazzage mana iyaye, mutane sun riga sun zo wuya. To yanzu dan Allah ba zan iya fitowa ni murja in zage ka ba saboda wannan ginshikin na farko da na gaya ma, amma dan Allah ka ja mutuncin ka mu ma mu ja namu. Kai shi yasa nake sa filtan nan da za ta sani mu ne in ina bidiyo sai in gane wani kyau in kasa faɗa abin da ya kawo ni in ban sa filtan ba.